بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yanzu da muke magana daren alhamis ne daidai da daren 8 ga watan zulqa'ada hijra annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432 daidai da 5 ga watan october shekara ta 2011 wannan shine kaset na uku daga cikin jeren giyar karatutukan littafin al-kaba'ir wallafar al-hafiz abu abdullah Muhammad Shamsuddin Zahabi Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi bayan shimfidan littafin da sharar fage da yawa littafin mun shiga al-kabiratul ula mana daga cikin jeren giyar manya-manyan zunubai da malamin yake lissafowa a wannan littafi yana wa'azantar da mu dangane da su yayi mana bayani dangane da ash-shirku billahi ta'ala ya kawo mana me ake nufi da shirka yaya misalan shirka yake a aikace wadannan ayoyi ne daga cikin ayoyin alqur'ani malan ya aidihin kawo mana kadan daga ciki kamar yadda bayan yi karin bayani dangane da hukuncin mutumin da ya shirka ya mutu yana shirka akan cewa pau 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 Allah ba zai saka shi aljanna ba wuta zai ji kamar yadda kuma duk wanda ya imani da Allah ya mutu akan imanin tabbas zai shiga aljanna koda yana da wasu laifuffuka waɗanda suka ainihin kai shi wuta matukar dai laifuffukan ba shirka bane malai sake bin baya da ainihin wani hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da annabi yake fada wa sahabbai daga cikin manya-manyan zunubai yace akwai shirka a wani wuri kuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa'azi yayi musu yace da su ijtanibus sab'al mubiqat kuni sanci manya-manyan zunubai guda 7 masu hallakarwa malan yace fa zakara minha shirk daga ciki annabi ya ambaci shirka na daga cikin manyan zunubai dake halakar da duk wanda yayi ta Allah madaukakin sarki ya kiyaye wannan hadisin da malam zahabi ya kawo sai malam mashhur yace bukhari ne ya fitar da shi a cikin kitabul wasaya babu qaulillahi ta'ala inna allaha ya'qi innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira wadanda suke cin dukiyar maraya wadanda ke cin dukiyoyin marayu da barna dan haka an haramta cin dukiyar maraya da mummunan manufa ko kuma da manufar lalatata ko wata manufa makamanciyar haka amma ka ci saboda hidima da kake akai da gurgurdan yadda Allah madaukakin sarki ya shar'anta babu laifi ka ci saboda an baka bashi ko aro wannan babu laifi ko kuma wata manufa dai wadda bata haramta ba amma waɗanda suke cin dukiyar maraya da mummunar manufa ta zalunci Allah ya ce ba komai suke ciwa cikin su ba sai wuta kuma za su shiga wutar a gobe kiyama bayan da Imam al-Bukhari ya kulla wannan babi sai ya ruwaito wannan hadisi a mujalladi na 5 shafi na 393 da uku a lambar hadisi ta 2767 da shida muslim ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin kitabul iman a juz'in farko shafi na 92 a lambar hadisi ta 89 an abi hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala jtanibus sab'al mubiqat wannan hadisi malam mashhur yayi kokarin kawo shi gaba daya kamar yadda yake idan zahabi ya kawo hadisi a cikin kitabul kaba'ir ya kawo wani gefe na hadisin idan mashhur yazo sai ya kawo babuka da komai na inda aka ruwaito a littafin sannan sai kokarin kawo hadisin da cikakken lafazin shi domin fa'ida ta kai matuƙa ƙwarai da gaske mun fara karanta wannan hadisi lokaci ya kure mana
ba dan komai ba saboda dogon sharhi da muke daukowa na bangarorin wa'azozi akan laifuffukan da al-Imam Adh-Dhahabi yake wa'azantar da al'ummar musulmi a ciki haka asali shi wannan littafi kamar yadda nake fadi kullun littafi ne na wa'azi akan duk wani laifi da aka zo aka tuntubo shi a tsaya a tattauna a wa'azantar da musulmi dan su gane munin shi da kuma girman matsayin laifin a wurin Allah ba dan komai ba su bari idan ba su aikata ba kada su aikata idan suna aikatawa su tuba su bari Abu Huraira ya ruwaito wannan hadisi anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala jtanibu sab' al-mubiqat qalu ya rasulullah wa ma hunna wadannan sahabbai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace jama'a kunisanci wasu laifuffuka guda bakwai wadanda ke halakar da masu aikata su sai suka ce ya manzon Allah wadanna laifuffuka ne wadannan qala sai yace ashirku billah hada Allah da wani abu hada Allah da wani shine laifi mafi girma daga cikin laifuffuka guda bakwai masu halakarwa wasihr da kuma sihiri asiri tsafi da makamantan haka wa katlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq da kashe ran da Allah ya haramta a kashe wannan rai sai in ya cancanta a kashe wannan rai muna cikin bayanin wannan gaba ne lokaci ya kure mana wanda in Allah ya so so mun tabi ne akwai babi sukutun da guda wanda insha Allah zai biyo bayan wannan wanda ke bayani dangane da matsayin kisan kai ko na me ina matsayin ka kashe kanka ina matsayin ka kashe wani ina matsayin wata dabba ko wani kwaro duk zamu tattauna in mun je wannan lokaci insha Allah amma anan abinda nake nuna mana wannan hadisi da yake cewa kashe ran da Allah ya haramta sai in ya cancanta a kashe sai nace duk ran da ya cancanta a kashe ba a kashe shi ran sai an tabbatar mai da dalilan kisan shi shi da kanshi ya tabbatar ba zalunta shi za a yi ba wannan shine ma'aunin da ake gane kisan kai wanda ya cancanta shi yasa zaka ga koda kotuna na shari'un zamani kafin su kashe mutun sai sun tabbatar mai da laifin sai sun auna mai sai sun nuna mai sai sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza dan ba karamar matsala bace to balle musulunci wanda yafi kowanne addini tsanani da tsanantawa wajen kisan kai haka siddan a karkashin wannan duk wani kisan kai da za a yi a boye ba a son wani ya sani ba a son wasu su gani to wannan kisan kan kar ka taba saka hannunka a ciki domin ranar lahira zai dawwamar da kai a cikin wutar jahannama ma'aunin kenan in dai har za a yi a boye ba a so wani ya sani amma kisan kai a musulunci bil haqq asarari ake ainihin bayyanawa hukuncin a fili ake yin kisan kan ba a yi a boye saboda sai an gama tabbatarwa da shi wanda za a kashe da kuma duk waɗanda za su ji labari cewa an kashe mutumin nan ne bil haqq da gaskiya kuma ya cancanta a kashe shi jama'a kun fahimci wannan da kyau to sai ku dauki wannan ma'aunin to daga nan ake iya bambance ahlus sunna da khawarij khawarij sune mutanen da suka fara kirkiro kisan kai kisan gila shine a boye a sakaye su badda kafa su badda sawu waɗannan sune asalin waɗanda suka fara kirkiro wannan bid'ar a musulunci a karkashin ainihin wato wannan zindiki mai suna Abu Lu'lu'a Al-Majusi wanda ya fara kisan Sayyidina Umar sarkin musulmi a boye yayi ya badda kama
ba a san shi a musulmi ba sai yau gashi ya sawo kayan musulmi sai gashi a cikin masallaci amma kuma ya sawo tufafin da ba a taba ganin shi da irin su ba shine ya sawo alkabba kuma hannayen shi na cikin wannan alkabba a shi ya riko makami ne to sa'annan sai khawarij kuma waɗanda a lokacin suna ganin ta riga ta bayyana na kawai sai suka yi fito na fito wajen kisan sayyidina Uthman lokacin da suka zo za su kashe sayyidina Ali da Muawiya da Amr ibn al-As shi ma asarari suka ainihin bayyana da kansu sai dai har wa yau sun san an san su din ne amma kuma a fakaice suka yi shine aka tura aje a kashe sayyidina Ali lokacin sallah aka samu nasara kafin a tada sallah aka kashe shi Muawiya shi kuma aka kai mishi sara ba ai nasara ba aka same shi amma wannan sara ta lahanta shi tun daga kanta bai saki haihuwa ba domin ta kashe mishi ƴaƴan marina Amr ibn al-As kuma da aka je kashe shi sai zama ba shike limancin asba ba sai aka kashe limamin wannan duk irin aikin khawarij ne to haka duk ire-iren waɗannan abubuwan da a yau wai wasu zindikai suke yin su da sunan jihadi amma fa musulmi ne suke kashewa wannan khawarijanci ne domin in ka ce musu a wace kotu ta musulunci wani khalifa ko wani alkali ko wani amirul mu'minina yewa wani hukuncin cewa ya kafirta kuma an kamo shi an tsaye da shi an karanta mai ayoyi an karanta mai hadisai da dalilan da ke tabbatar da ya kafirta sannan a wani taro ne kuka gayyato jama'a da aka zo za a taru domin ainihin hukunta shi akan hukuncin kisa babu dan haka har yanzu su ma irin waɗannan matakai suke bi irin matakan waɗancan khawarij na farko ko dai sai shiga burtu ko su tafi da daddare ko a masallaci ko a wani wuri dai duk inda za su yi a boye to ina son ne ahlus sunna su rinka bambance menene ake nufi da sunna menene kuma ake nufi da khawarijanci khawarijanci fatawa ce wadda kai da kanka za ka yi wa kanka a ƙarƙashin wata aya da ka karanta ba tare da ka dubi menene shi wanda aka saukarwa da ayar ya aikata a ƙarƙashin irin wannan qadiyya ba sannan almajiran da ya fara karantarwa ya yayi ya kyankyashe su a ƙarƙashin waɗannan ayoyi yaya suke aikatawa dan haka kun ji a takaice in Allah ya kai mu daidai gabar da zamu tattauna dangane da abin da ya shafi babban zunubi na biyu a cikin wannan littafi dangane da ainihin laifukan da malam ke lissafawa zamu ji ainihin wato ya lissafo qatlun nafs insha Allah a lokacin zamu ƙara bayani dangane da haka wa aklu malil yatimi da kuma cin dukiyar maraya ita ma darasi ne na musamman wanda ainihin zai zo anan gaba insha Allah wa tawalli yawm az-zahfi wa aklu ar-riba da ainihin wato cin riba zunubi ne mai girma wanda yake hallakarwa zami bayani in muka je wannan babi in Allah ya so wanda kusan nan gaba shine zai zama darasi na biyar in Allah ya so musamman a waɗannan zamanin wadda riba ta shiga ta fita ta ratsa tun daga masallaci har kasuwa tun daga limami har dan tasha kowa riba tana neman ta dabaibaye shi wa akli malil yatimi da kuma cin dukiyar maraya wa tawalli yawm az-zahfi da gudu a ranar yaki a lokacin da rintsi sai ka juya ka gudu wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat da kuma yin qazafi ga mata masu mutunci waɗanda ba su ma san abin da ake dangantawa gare su ba shine ghafilat abin da kai kake magana akai bata ma san wannan abun ba kuma ma bata san kana ma muguwar magana akan ta ba shine ghafila al-muhsana mai mutunci wadda ta kare kanta kenan ashe wadda ta sanya mini skirt mini jeans ba muhsana bace domin ma'ana ihsan
ba ihsan ba da sinun ihsan da sadi abin da yake nufi shine tsare mutunci tsare al'aura tsare duk abin da zai ja fitina to wanda ta sanya mini skirt da mini jeans ta dame ta fitar da jikinta bata tsare kanta daga afka wannan fitina ba kuma ta gabatar da kanta akan azarge ta amma abin da ake nufi wanda take da shiga ta mutunci sannan a aikace tana kamewa daga duk abin da yake ya saba ma Allah a aikace da gaske duk wani lalata ba ta yi sannan in ka koma kuma mu'mina ce musulma ce wato duk wanda ba musulma ba ba a da aminci game da duk wani ihsani nata duk wani kamewa nata sa'annan al-ghafila wanda take ta gafala ba ruwanta da wannan laifin da kake danganta mata bata ma san shi ba bata aikatawa kai kanka da kake maganar tana yi bata ma san kana maganar akan ta ba kai kuma nan kana nan ka kafa ainihin darasi akan ta waɗannan laifuffuka guda bakwai da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi sun fi girman muni daga cikin dukkanin manya-manyan zunubai shirka sannan sihiri kisan kai cin riba cin dukiyar maraya gudu daga fagen daga sannan kazafi ga wadda bata ji bata gani ba kuma barrantacciya ce daga abin da kake danganta mata in mun je gaba a daidai inda za a yi darasi na musamman akan waɗannan abubuwa ɗaiɗaikun su za mu ƙara bayani insha Allah amma babban malamin sunna a ƙasar Masar Ash-Sheikh Muhammad Hassan yana da littafi sukutun da guda da ya rubuta shi domin yin sharhin waɗannan as-sab'ul mubiqat waɗannan laifuffuka guda bakwai da kake jin su malam Muhammad Hassan ya zauna ya dauke su ɗaya bayan ɗaya yayi fashin baki da kuma sharhi da gamsasshen wa'azi kamar yadda ya fadi a muqaddimar amma alal manhajiyati salafiyya yace ba dan komai ba saboda an saba yin wa'azi game da shirka an saba yin wa'azi game da sihiri da kisan kai da cin dukiyar maraya da cin riba an saba yin wa'azi dangane da abin da ya shafi gudu daga filin daga da kuma kazafi amma galibin wa'azin zaka samu hatsin bara ne mana komai ake tarkatowa a tattaro kuma sai a kwaba wuri guda sai ya zama garin wa'azin wasu barnace barnace kuma sun shigo yace ko kuma a samu mujazafa shine mai wa'azin ya zake ya wuce abin da shari'a ta kawo dangane da girmama laifin ko kuma matsayin laifin ina fata an gane dan haka ya rubuta wannan littafi yayi wa'azi akan waɗannan abubuwa alal manhaj as-salafi Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi daga ƙarshe sai malam mashhuri yake cewa wanzur juz al-bardiji ka dubi littafin ainihin bardiji wanda yake juz'i ne dan karami ya rubuta yana bayani dangane da al-kaba'ir sai ya ce raqami na 6 wato alamba ta 6 al-mulhaqu thani a raqami na 6 dai raqami na 6 al-mulhaq ath-thani wato da ya kammala rubuta wannan littafin ya kammala tahqiqin da takhriji to sai ya ainihin wato kawo wasu mulhaqat wato wasu littafai ne kanana waɗanda ke da alaka da wannan sai ya rinka makalasa a jikin wannan din wannan malamai tunda suka yi idan aka samu wani babban littafi da aka rubuta sai aka samu wani dan karami da aka rubuta shi ma akan irin wannan matsalar to tsoran kada wancan karami ya bata saboda tsawon zamani wani malamin yazo in ya kwafe babban a ƙarshen babban sai ya rubuta karamin amma sai ya bambance sai ya zama shi wancan karamin ya ci albarkacin girman wannan ana buga su tare to mashhur yayi wa wasu littafai haka to daga ciki akwai wani dan karamin littafi da al-Imam al-Bardiji ya rubuta shi shine sai malam mashhur yace a duba za a ga ƙarin bayani a can ƙarshen wannan littafin insha Allah kuma a makarantar nan muna da juz'in bardiji din bugu daban mustaqilli ma banda wanda ke jikin nan Allah madaukakin sarki ya taimaka
sai mu koma ainihin saman cikin littafi a inda yace wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace man baddala dinahu faqtuluhu wanda di ya sauya addinin shi da wani addini sai ku kashe shi hadithun sahihun wannan hadisi ne sahihi alakar wannan hadisi da babu shirka a sarari take duk wanda ya sauya addini daga musulunci ya dauko wani addinin kowane irin addini ya shiga to yayi shirka shine ya gwama bautar Allah da bautar wani wanda ba Allah ba kaji alakar wannan hadisin da ainihin babin da muke karatu akan shirka in ba haka ba sai ka ce ai wannan hadisin yafi dacewa a kawo shi a cikin kitabul hudud littafin da ke bayani akan ina hukuncin wanda ya ridda amma an kawo shi anan ne dan bayyana cewa tabdilin addini shirka ce sauya addini ma'ana ka dauko addinin da ba na musulunci ba ka shiga ciki bayan da kana na musulunci to kai shirka kenan sai ka natsu da kyau zaka fahimci inda shirka ta fito a cikin wannan abin nan man baddala dinahu faqtuluhu wanda di ya sauya addinin shi da wani addini sai ku ainihin kashe shi to ina son ka gane waɗancan khawarijawa da muke bayani tun daga da har yanzu fa ire-iren waɗannan nasoshin ne suke daukowa saboda ba malamai ne suka karantar da su ba domin khawarij tun a zamanin da ba su da malamai sai su koma maganganun da malaman ahlus sunna suka yi da su suke hujja amma kuma sai su nuna sun fi ahlus sunnan da suka yi maganganun fahimtar maganganun dan haka sai ya ce to ba gashi ba an ce duk wanda ya canza addini sai ya kashe shi shikenan wani ya canza addini kawai shikenan ba haka abin yake ba dole sai ya zama akwai dawabit akwai kaidoji akwai tsare-tsare shine ma'anar khilafa shine ma'anar imara shine ma'anar qada shine ma'anar alƙalanci da khalifanci da shugabanci na musulunci wane ne shugaban musulmi ina alƙalin musulunci wake jagorancin musulunci sai a je a kai wani sai a karanto waɗannan maganganun da aka ce yayi na kafirci sai a duba waɗannan maganganun da yayi su da farko tukuna sun tabbata kafirci ne eh to sa'annan sai a gaya mai kaji waɗannan maganganu kafirci ne sannan a bayyana mai ma'anar daya bayan daya na kowace ma'anar magana abinda kake nufi kana nufin ka kafirta ne sai ya ce kwarai da gaske to sa'annan sai a dawo a dubi yana cikin taitayin shi ba giya yi sha ba ba kwaya yi sha ba ba cikin tabuwa hankali yake ba ba wata depression wata damuwa ce yake ciki wanda ta ruda shi ba duk sai an duba haka dan lokacin da ma'iz yazo ya ce wa annabi yayi zina annabi kau da kai yayi ya sake cewa annabi ya ce ku sunsa na bakin shi saboda me ba so ake da zaran kawai mutun ya kafirta munna ake ana celebration ana jin dadi yawa wana ya kafirta ba munna ake ba sharri ne ya faru kokari za a fahimtar da shi ya san ma'anar abin yanzu kai wannan mata da annabi ya same ta tsuguna jikin kabarin danta tana kuka me yace mata ittaqillaha wasbiri baiwar Allah ki ji tsoron Allah ki yi hakuri me ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ilaika andi tafi ka bani guri tsawa ta mishi ana sai marmaza yace walam ta'rifhu saboda bata san shi ba shikenan wannan kalmar walam ta'rifhu bata san shi ba dalili ne akan ba za a hukunta ta da irin wannan kalmar ba abinda ta dauka ga magari ne don bata ganshi da wani rawani da wani tumakasa da wani majanyi da wata alkyabba wasu suna rikewa a baya ana hura wani begila ana sharar fage bata ganshi haka ba shi kadai ta ga yana yawo dan haka me ta dauka sai ta dauka ga magari ne ko kun fahimta jama'a ashe fiyayyen halitta ne yafi kowa duniya da lahira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da wannan ne sai ba a kafirta ta ba waye kuma bai kafirta ta ba shi wanda ta fada wa maganar da aka ce mata wannan shine wani Anas yace sai ta ji kamar za ta mutu kaga dalilin Anas da yace kenan bata san shi ba a dazu din sai ta sheko a guje gidan shi kuma tana cewa nayi hakuri sai annabi bai dubi abin da ta yi dazu ba sai ya dubi me take cewa yanzu
yanzu na yi hakuri sai annabi yake cewa innamas sabru inda sadamatil ula ai hakuri a tashin farko na masifa ake yi yo hakuri ba dole ki ba danki ya rasu zaki ta kuka ne ke ma ki mutu amma lokacin da zafin mutuwar ke damun ki lokacin nan kika yi hakuri kike da lada me yasa annabi bai dubi cewa a kafira da ke ke da kika kafirta ke da kika ce mana kaza ke baki san mu su waye ba jama'a ko kun fahimta saboda haka dole sai an dubi ire-iren waɗannan zawabit din shin kalmar kafircin da ya san ma'anarta yana cikin hankalin shi yana cikin taitayin shi dan haka al-Imam az-Zahabi idan ya zo babin da zai mana wa'azi dangane da sihiri da duba da bokanci da tsubbu da boli in ya gama bayanin kaf da matsayin duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa sai ka ji ya ce kafiri ne amma sai marma zai ce maka amma kai taka tsantsan wannan hukunci ne aka fadi amma at-takfirul muayyan kafirta wana in ya aikata wannan abun ba zai taso ba sai in an dubi yaushe musulunta ma yaya fahimtar yana cikin musulmi ne yana rayuwa musulmin malamai ne masu wayar da kan shi masu fahimtar da shi ko kuwa saboda musulunci jama'a ba celebration ake wai dan wani yayi ridda ya kafirta ba ba murna ake ba musiba ce ta samu musulunci to amma khawarij su munna suke a ce wani ya kafirta madalla gobe ma sai su ce wani ma ya kafirta jibi sai a ce wani ya kafirta dan haka tunda khawarij suka fara har zuwa yau da ake magana a duk inda suke zaka samu ba sa shekara guda ba sa wata shida suna tafiya sai daga cikin su waɗannan sun bangare waɗancan sun bangare in suka bangare kuma sai su koma suna jifan junan su da kalmar kafirci dan su kawai abin da suka sani in ma kai mumini ne in ma kai kafiri ne ba abin da ya shafe su dangane da hukumul muhti aljahalul ladhi yu'zaru alaihi sahibuhu ba ruwan su wana kuskure yayi wana bai san implication ba bai san ma'anar abun ba koda ya san fassara abun amma bai san ma'anar abun ba kamar yaro dan shekara 4 sai ka ji ya dubi uwar shi ya zage ta ya san zagi ne dan haka ma yi mata ko kuwa amma ya san ma'anar bai sani ba dan haka akwai wanda zaka yi fadi yayi abun ce kai baka san ka za bai ce ya sani to amma ka san abin da wannan abin ke dauke da shi shine kamar yaro to yanzu yaro me ya hana a hukunta shi in ya zagi uwar shi yana shekara 4 ya san zagi ne fa kuma ya zaga da nufin zagi ne saboda bai da hankali hadisi ne sahihi cikin musnadul imam ahmad da sunan abi dauda da ibnu majah yace wa rufi alqalam an thalatha fa dhakara minhum as-saghir alladhi lam yahtalim ba'd yaro karami wanda bai balaga ba sai annabi ya ambata cikin mutane guda uku wadanda an dauki alkalami akan su dan haka wannan hadisi da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu wanda ya rde sauya addinin shi ku kashe shi kafin ku kashe shi tukuna sai kun dubi waɗannan matakai kuma ba malami mai wa'azi ne ke zartar da fatawar a kashe wani muayyan ba malami alkali domin alkali malami ne wanda yana da ilimin da malami mai wa'azi bai da shi sai in shi mai wa'azin yayi karatu akan alkalanci dan haka aikin alkalanci aiki ne wanda ke kari ne akan malantar mai ilimi na wa'azi da mai ilimi na tafsiri da mai ilimi na takhrijin hadisi da mai ilimi na aqida dan haka kamar ibnu taymiya malami ne na aqida malami ne na manhajiya malami ne na fiqhu malamin tafsiri ne malamin hadisi ne fa hadith bila haraj kace ma malami ne ta kowane bangare amma sai ga krista ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallama a zamanin ibnu taymiya ibnu taymiya bai kabbara ya dibi dalibai aje a kashe shi ba da aka je aka kamo shi aka danka ibnu taymiya kuma sai kama shi sai tafi da shi wurin amirin zamanin su amirin kuma sai danka shi ga alkali a hukunta shi abinda ake yi kenan dan haka ku kiyaye alkali
yana da wani ilimi kari akan ilimin da malami yake da shi gama gari. Jama'a kun fahimta? Barista yana da ilimi kari akan ilimin da lawyer yake da shi. Allah ya sa ka san haka. Shine mutumin da ya tafi degree shekara 4 ne ko shekara 5 da gurgurdan yadda ya kama akan law sai a kira shi lawyer. To amma wannan kuma yana so ya fara practicing. To yana buƙatar ya tafi wata makaranta musamman ta lawyoyi. Ya ci shekara 1 shekara 2 ko shekarun da suka sa sannan ya zama lawyer. Ya zama barista. Wanda ke son kuma ya dawo ya zama alkali bayan ya kasance barista shi kuma yana buƙatar wasu kwasa-kwasai da wasu darussa saboda abin yana hukunci ne da kisa da bari da rai da kafirtawa da bari a musulunci so abin ya wuce irin yadda kuke tunanin malaman ku na islamiya ko malaman masallaci ko limamin juma'a ko makamantan haka shi yasa ku tashi ku yi ilimi shine kawai zai sa ku iya tantance abubuwa akwai bambanci tsakanin accountant da chartered accountant dukkanin wata organized organization ba ta daukar accountant sai chartered accountant domin su kan ce you don't have any security if you are dealing with an ordinary accountant bookkeepers yawa kaji kawai shikenan kawai bookkeeper ne ma kaji gashi da degree fa na shekara 4 ko 5 amma kaji sunan shi ma daga bakin masu abu bookkeeper amma wanda ya tafi ilimi akan kwarewa da gogewa da sanin makamar aikin to sai a kira shi chartered accountant ma'ana is a professional accountant har ma su kungiyar akantoci na duniya sukan ce duk inda kaga an yi satar kuɗi a wata ma'aikata aje a dubi accountant wurin ba chartered bane har sukan ba da garanti akan haka rigiji gabji Allah madaukakin sarki ya taimaka Imam Az-Zahabi ya ce hadithun sahihun wannan hadisi ingantacce ne Almajirin Imam Az-Zahabi mai suna Al-Allamatu Safadi mai littafin Al-Wafi bil Wafayat yace malami na Al-Imam Az-Zahabi di yadda wuri ya kure yana bayani in yazo kan wani hadisi komai kurewa wuri sai ya ambaci matsayin hadisin kaga irin haka ne yace wani lokacin har nakan tausaya mishi ko wa'azi yake di yadda magana ta kure madadin ya faɗi hadisi ya wuce sai ya ce hadisin sahihi ne ko hasan ne Al-Imam Az-Zahabi kenan Abu Abdullah rahmatullahi alayhi jama'a kun ji da ya kawo wannan hadisi gashi sai yake cewa rawahul bukhari fi kitabul jihad Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ruwaito wannan hadisi a cikin kitabul jihad babun la yu'azzabu bi'adhabillahi ababin dake bayani akan ba'a azaba da azabar Allah ita ce wuta to duk wanda ya maka laifi kaka azabtar da shi da azabar Allah haramun ne ba a azaba da wuta anan ne zaka Imam al-Bukhari kaje ka karanta wannan wurin ya ka hadisan dake tabbatar da haka har wani annabi Muhammad ya bada labari sallallahu alaihi wa sallam cewar yana zauna a gindin bishiya sai wani kwaro gwano ko cinnaka sai zo ya cije shi da ya cije shi ya ji zafi da ya waiwaya haka sai yaga ainihin ai wannan gwano ga sunan suna nan da yawa sai biya barbada musu kalanziri ko kuma wani abu dai na kisa sai zo ya canna ashana sai ya kona su gaba daya annabi ne daga cikin annabawan Allah sai Allah ya mishi wahayi yace wahalla wahida me yasa baka kashe kwaya daya da ta cije ka ba sannan me yasa kuma kai azaba ka azabtar da su da wuta sayyidina ali a lokacin da waɗannan zindikai suka rinka ce mishi shi Allah ne sai ya hura wuta sai ya rinka kama su yana jan kunnan su in suka ki sai ya jefa su a wuta har yake cewa shahararriyar waka shi walamma ra'aytul amra amran munakkaran ajajtu nari wa da'awtu qambara da naga al'amari yayi muni
sai na kunna wuta na kira kambar kambar din wani almajirin shi ne yasa ya rinka kama su ana jefa su labari da ya kai wa sahabi Abdullahi dan Abbas tare da cewa mabiyin Aliyu ne sai ya ce kai cho da ni ne bazan yi irin abin da ya ba bazan kashe su da wuta ba dalili sai ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yu'azzabu bin nari illa rabbun nari ba a azaba ba wanda ya isa azaba da wuta sai ubangijin wuta dan haka ba a azabtar da mutum ko aljani ko dabba ko menene babu kyau a azabtar da shi da ainihin wuta Allah madaukakin sarki ya kiyaye a wannan babi ne al-Imam al-Bukhari ya ruwaito to abin da yasa fa muke tsaya muke tattauna ire-iren waɗannan saboda littafin na wa'azi ne dan haka duk wata dama da aka samu kaga babi ne kawo ba hadisin ba amma kaga an shigo da wa'azi to da haka za a yi karatun littafin har ƙarshe insha Allah a cikin mujalladi na 6 al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi shafi na 149 al-lambar hadisi ta 317 wa ghairuhu hakanan wani malamin ma wanda ba al-Imam al-Bukhari ba ya ruwaito wannan hadisi ina fata an gane bayan da malam ya zo ƙarshen wannan babi a bisa yadda ya tsara littafin kunjine na fara fadi shi Imam Zahabi in yazo zai gutsuro hadisi ya kawo iya abin da yake buƙatar yi wa'azi akai shi mashhur in yazo sai ya dauko hadisin ya fitar da shi a cikin littafin da aka ruwaito shi ya warware shi kamar yadda kowa gani ko to kusan a ƙarshen kowane babi kuma zai yi wa'azi dan haka wannan wani dogon wa'azi ne kusan shafi 2.5 dangane da ainihin ma'anar shirka misalai na shirka da kuma abubuwan da mutane ke aikatawa da sunan addini amma kuma suna ganin cewa wannan abun musulunci ne ko karama ce ko daraja ce a halin waɗannan abubuwa shirka ce sai malam mashhur yace ash-shirku naw'an ita shirka nau'i biyu ce fal akbaru la yaghfiruhu Allah illa bitauba minhu shirka mafi girma Allah baya gafara sai in an tuba ka kiyaye kana nan da ranka in ka aikata shirka haka siddan daga baya kuma sai ka daina tana nan tana binka Allah na binka bashin ka tuba in ba haka ba ka tuba wuta zaka tafi in ka shiga kuma ba zaka fito ba domin baka tuba ba so ya kamata mutane su iya tantance wannan babin mutun yana da ran shi sai ya aikata shirka sai ya daina dainawa kawai yayi to sai ya tuba sannan Allah ya yafe mai amma dan ya daina daga baya yazo ya rayu shekara 50 ya mutu a matsayin mushriki ne dan bai tuba ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha saboda haka jama'a ku kiyaye duk wanda ya laifi na shirka matukar bai bude baki ya tuba ba ko da ya bari to wajibi ne zai shiga wuta kuma in ya shiga zai shiga a matsayin shi na mushriki ne dan haka ka koma cikin Abdurrahman al-Akhdari ka ji me yake cewa dangane da tuba cewa wa shurutut taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi in kana mutalabbisan biha na farko yace annadam nadama wan niyya Allah ya uda da kudurta niyyar ba zai sake komawa wannan laifin ba waɗannan fa ana fadin sharuɗan su kansu tuba din ne to yanzu bari da ya aikata barin aikatawa barin yi daina yi yasa ya cika waɗannan sharuɗan bai cika ba dan haka wata ran annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune da matar shi as-sayyida sai a Aisha sai yace inna abara ghal ko inna abari ghal fi nar abu ragal yana wuta sai tace ya manzo Allah abu ragal din yace yana wuta ya manzo Allah mun ji labarin an ce yana ciyar da marayu yana taimakon talakawa yana sadaka yana siyan bayi yana yantawa manzo Allah yace gaskiya ne innahu lam yaqul astaghfirullah yawman yana yin shirka
amma kuma ga waɗannan ayyuka yana yi, yana sadar da zumunci, yana siyan abinci, yana ba talakawa, yana yanta bayi, yana sadaka, yana taimakon marayu. Amma tunda yake annabi ya ce bai taba cewa Allah na tuba ka gafarta min wannan shirkar ba, abin da ya kai shi wuta kenan. So da haka jama'a ku ji, shirka nau'i biyu ce. Mafi girma daga cikin biyun Allah baya gafarta tan aka aikata sai an tuba. Dan haka ka taba zuwa wurin dan tsubbu ko dan duba, ko ka taba sujuda ga wani wanda ba Allah ba, ka bude baki ka ce ya Allah na tuba ka yafe ni, kai istighfari. Da Hausa ne, da Yarbanci ne, da Inyamuranci ne, da kowane yare, amma dai ka shaida wa Allah cewa ka tuba. Wa huwa an yattakhidha min dunillahi niddan, shine mutun ya dauki wani wanda ba Allah ba a matsayin abokin tarayya. Ku duba, daukar wani kana bauta mishi wanda ba Allah ba, to ka mai da shi abokin tarayyar Allah, domin Allah shi kadai yayi ka, to shi kadai ya cancanta ka bautawa. To daga lokacin da kazo kana bautawa wani wanda ba Allah ba, to ka dauki wannan a matsayin abokin tarayya. Kamar yadda a cikin hadisul qudusi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, Allah da kanshi yake cewa akhluqu wa yu'badu ghairi, ni in yi halitta amma a bautawa wani na. Allah ya fito da mas'alar karara, kaji inda wajihin shirka yake, ni da halitta, wani kuma da shan bauta. Ma'ana abinda Bahaushe yake cewa kura da shan bugu, gardi da amsar kuɗi, monkey they walk, babu they chop. Shine na fata an gane. Allah ya halitta amma aje a bauta wani, kaji wajihin zaluncin kenan. Eh, monkey they walk, babu they chop. Allah ya kiyaye. Yuhibbuhu kama yuhibbullah, ya rinka nuna wa wannan kauna kamar yadda yake kaunar Allah. Domin Allah shi kadai ake wa kauna, kauna da soyayya wanda babu wani wanda ake wa irinta. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mu'minai tsananin soyayya su ga Allah take. To duk wanda ya dauki irin soyayya da ake wa Allah, wadda ita ce Bahaushe ke kira makauniyar soyayya, zaka rufe idanka ne duk abin da ya fadi ka bi, saboda tsananin so, saboda tsananin kauna. Duk abin da yake so kuma shi kake so, abin duk da baya so kana kin shi. To duk wanda ya dauki irin wannan dabi'a, to shi za a kira mumini, shi za a kira salihi. Malam yace amma wanda ya dauki wani wanda ba Allah ba, yana bauta mai, yana son shi kamar son Allah. Wa huwa shirkul ladhi tadammana taswiyatul mushrikina bi rabbil alamin, wannan ita ce shirkar da ta tattaro daidaitawar da mushrikai suke wa Allah ubangijin halittu da wasu waɗanda ba su suka yi halitta ba. Inda dadin abin yake, babu wani wanda ya taba yin halitta. Don haka in dai ka ji halitta, to ta Allah ce. Ala lahul khalqu wal amr, in dai ka ji halitta to ta Allah ce. To in ko an yadda halitta ta Allah ce, haka ne kuma an yadda kuma dole a yadda, to bauta ta shi ce, ba da umarni na shi ne. To don haka duk wata bauta da ta cancanta ai wa Allah, in aka yi wa wani an yi zalunci. Sai malam yake cewa irin wannan shirka ita ce ta tattaro daidaitawar da mushrikai suke daidaita Allah ubangijin halittu da wasu. Wa huwa alladhi anahu almusannif huna, ita ce shirkar da mai littafin nan yake nufi anan, da yace alkabiratul ula ashirku billahi ta'ala, to shirkun a'azam yake nufi, shirkar da tafi kowace girma. Ba riya ba, zai zo ya ware babi akan riya. Riya ma shirka ce, sum'a shirka ce, kai abin da ake wa Allah dan wani ya ji, dan wani ya gani, wannan ma shirka ce. Amma wannan shirka girmanta da barnata bai kai kamar wannan ba. Wannan da malam ke magana anan ita ce mafi munin shirka, ita ce Allah ya halitta amma aje a bauta wani. Wa amma al-asghar, shirkar da take karamar waccan, dan haka ina so ku rinka fahimta,
tare da nayi bayanai a bayan insha Allah ta'ala a kasar na farko da na biyu. Ana cewa wannan shirkan ne karama, ba kuma asalin inda Hausa za a fassara da keke da keken ka'idojin Hausa, ba wai karama kawai za a ce mata ba, karamar ma'ana karamar waccan. To karamar waccan baya nufin a hakika ta zama karama, amma an gwada ta da waccan ne take zama karama, dan haka ya kawo da al asghar. Ko kun fahimta? Ya arrafa ta da alifun da lamun dan ya nuna cewa karama ce bin nisba ga waccan. In an hada ta da waccan sai kaga dattijo dan shekara 60, ga kuma wani dattijo dan shekara 62, sai kaje an ce wannan ne karami wannan ne babba. Ya za a ce wa dan shekara 60 karami sai dan akwai dan 62 a wurin? Haka wannan shirka da ake kiranta karama, ana kiranta karama ne don akwai waccan da ta fi ta girma, amma ba haka ba, ita ma babba ce. Falahu suwarun adida, yace shirkar da bata kai wannan girma ba ita ce karama. In an gwada ta da wannan, to ita kuma tana da fuskoki masu yawa, tana da yanayi masu yawa da take bayyana. Khassal musannifu bizikri ba'dan minha, malan zahabi kenan ya ware ainihin wato wani bangare na daga ire-iren waɗannan nau'uka na fuskokin shirka karama, ya ainihin ambace su a cikin wannan littafi. Mithlul kabirati thalitha wa thalathun, kama inda yace babban zunubi na 33, sai yace ar-riya. Riya kaga riya ma shirka ce. To abinda ake ce maka ita shirka karama din, misali yanzu sallah Allah akewa, sai kaje kana yin irin abinda ake yi wa Allah a sallah, sai kaje kana yi wani, to kai shirka, shirka babba. To amma sai ka zo ita sallar Allah kakewa, amma kuma kana son wani ya gani ya yaba, kana son wani ya gani don yi maka kujerar hajji, kana son wani ya gani don ya dau yayi baka, amma asalin sallar Allah kakewa, amma kana son ya ga kana yin sallar, to wannan ma shirka ce. Amma munin ta bai kai ya zama tun asali shi wanan kakewa sallah ba. Allah ya sa kun fahimta kun bambanci. A ƙarƙashin wannan sai malam yake cewa ita wannan sura da take ƙarama, ita wannan shirka da take ƙarama tana da fuskoki da yawa da take bayyana. Wa khassa anwa'an min al-kufr al-akbar, sannan kuma malam zahabi ya ware wasu nau'uka na daga cikin kafirci mafi girma. Shi ma kafirci nau'i biyu ne, kafirci shi ma nau'i biyu ne. Mafi girman nau'in kafirci shine Allah da ya maka ni'ima ya halice ka kaje kana ainihin kangarewa, kana ainihin bautawa wani, wannan kafirci ne. Tsaurin kai ne, tsaurin ido, bushewar zuciya ce ga Allah. To haka idan mace miji ya kyautata mata sai ta kangare, ta bijire, ta rufe ido, ta fitittike, ta ci mutuncin shi, anan ma ta yi kafirci ga Allah, kuma ta yi kafirci ga mijin. Amma wannan kafirci da ita matar ta yi ba ta yi kafirci irin kafircin wancan da ya koma yana bautar gunki ba. Amma abin da ake so ku gane alaƙar ita ce, menene kafirci? Tsaurin ido, bijirewa, rashin godiya, ita ta kai Allah ya halice ka kaje kana bautawa wani. To bijirewa da tsaurin ido da rashin mutunci shi ya kai miji ya kyautata wa matar shi, amma kuma ta iya bude baki har ta ce me aka yi min, me ka taba min. Ina fata an gane wannan butulci da ta yi wa miji. Za a duba aure Allah ya dada shi ko bai dada shi ba? Aure Allah ya dada shi. Sakamakon wannan sai zama wannan bijirewar da ta yi wa miji da kangarewar yana komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma da yake ba kai tsaye ba ne,
da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace an kai ni gidan wuta na je na gano abin da ke ciki yace fara'aitu akthara ahliha an-nisa sai naga mafi yawancin ƴan wuta mata ne sai wata mace ta miƙe tace walima ya rasulullah ya manzon Allah me yasa anan ba tana kalubalantar manzon Allah bane dan me zai ce mata suka fi yawa ku fahimci hadisin da kyau a yaya akai walima menene ya kai su wadannan laifuffuka sai ce likufrihinna saboda kafircin su sai aka ce manzon Allah ayakfurna billah mata na kafircewa Allah ne sai ce la yakfurna al-ashir alherin namiji kyautatawar da miji yake sukan butulce to kaga sai manzon Allah ya fassara shi da kafirci saboda wajhun tashabuh fuskar da suke da alaka suke kama da juna shine ba ma guje da ke kafirci ya kangarewa Allah ne mace da ke zagin mijinta take rena abin da ya mata ta kafircewa miji ne kuma Allah ya umarni da aure Allah ya umarni da kyautatawa miji Allah ya umarni da girmama miji sai aka waye gari kamar yadda ba ma gujen can zai tafi wuta ya zama a cikin wuta su suka fi yawa to haka ita ma wannan mata aure za ta tafi wuta a cikin wuta kuma irin su suka fi yawa ina son ku gane alakar kafircin ba ma guje da alakar kafircin mata aure butulci reni da rashin ganin mutuncin kyautatawa an fahimta jama'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye to shine malam sai yake cewa mithlul kabiratis sabi'a wa thalathun daga cikin nau'ukan manya-manyan kafirci da malam ya ware wa'azi a cikin wannan littafi zamu zo kan shi misalin babban laifi na 37 da yace al-mukazzibu bil qadar wanda yake kaddara wanda yake qaryata kaddara yace qarya ne babu wata kaddara duk abin da ya samu kai ka jawa kanka yace ƙarya ne babu wata kaddara duk abin da ke faruwa ba haka Allah ya tsaro shi ba yanayin nature ne yanayin mata ne irin aqida su Karl Marx da sauran waɗannan manya-manyan kafirai da kuma irin wannan aqida ta Darwinism aqidar cewa babu Allah babu mahalicci dabi'u ne suke juyewa daga wannan yanayi sai su birkide sai su koma wancan yanayi shi yasa zamani ya zo yanzu hatta malaman kimiyya sun yi condemning din theory na Darwinism wani katan kafiri ne wanda ya ce wai a cikin kimiyya da fasaha ya gano cewa asali babu wani mahalicci a matsayin Allah dan haka halittu daga wani yanayi ne suke juyewa su zama wani yanayi dan haka sai ya ce biri shine ya juye a hankali ya zama abin da aka fi sani da mutum a yanzu wannan aqida ta evolution ko revolution ko Darwinism ko wane ne aqida ce scientifically an gano cewa shirme ce aikin banza ce shi yasa waɗanda ke sukar karatun boko saboda wannan aqidar to su sani da cewa ƴan bokon da kansu sun gano wannan kafirci ne a cikin bokon su da kansu dan haka ba ai recommending wannan ba Allah madaukakin sarki ya taimaka shi yasa masu iya magana suka ce man amina lughata qaumin amina min makrihi wanda yake jin yaran mutane shi ya amintu daga makirci idan ba ku yi karatun nan na sciences ba karatutukan nan na zamani wasu abubuwa da yawa ƴan boko Hausawa ko Fulani ko bare-bare ko waɗanne irin yare in suka zo za su bayanin wannan abin da yaran su ba sa iya bayyanawa so sai ya zama abin daban a cikin ilimin science din yadda suka zo suke bayani kuma daban shiga cikin kowace jami'a ka samu professor da yafi kowa ƙwarewa a fagen shi in ba sa'a akai ba aka dauko wani abu dangane da abin da yafi ƙwarewa akai aka ce yayi bayani da yaran shi sai ya daburce
ko kuma yace gaskiya ko ya fara bayanin ma dole sai ka ji yana faffadawa cikin ainihin me yana faffadawa cikin harshen turanci karshe sai zama waɗanda ba sa jin turanci ba sa fahimta me yake cewa dan haka karka hukunta kaza kafirci dai bi mujarradin wani ya fada da Hausa ka koma kaga yaya abin yake a haƙiƙanin wurin waɗanda suka san shi daga cikin abubuwan da suke cewa dalilin boko kafirci ne shine wannan aqida ta Dawanism to aqidar Dawanism din nan kamar yadda nace aqida ce wadda abokon fa abokon kadai aka gano cewa kafirci ce kafin a toga musuluncin ma na daya kenan na biyu daga ciki da suke cewa boko wai karatun shi kafirci ne wai saboda aboko an ce ruwa ba daga sama bane a baganganu biyu ne akai aboko kamar yadda irin su din nan biyu haka akai sa Qur'ani Qur'ani akwai inda ya fadi cewa ruwa daga sama ne akwai kuma inda ya nuna cewa ruwan ba daga sama bane the same theory wannan irin ka'ida ce shi ma bokon ya fadi idan ana nufin ruwa daga saman bakwai ne yake zubowa zuwa kanmu to wannan ko Qur'ani bai fada haka ba babu wannan a Qur'ani amma ana nufin daga sama da mu ne to wannan Qur'ani ya tabbatar to iyakacin theory kenan a cikin science iyakacin ta kenan a geography ruwa daga sama ike ina ake nufi sama shine sama da mu amma asalin shi yana tasowa ne daga dimi the evaporation da wane ne da yake tattaruwa daga ƙasa yaje ya hadu da teku sai ya tafi kuma sai ya ainihin zubo a sama shi ma qur'anin haka ya fadi su ma yan bokon scientifically haka suka fadi babu bambanci ko kadan to duk mutumin da ya inkarin wannan abin da suka fadi a boko dayan abu imma dai bai karatun bokon ba wani ne kawai ya fassara mishi dan haka wanda ya fassara mai shine asalin shirman da ya shimfida mai yanayin da ya gina tashi katobara akai ko kuma yayi karatun bokon asalatan shi kanshi bai fahimci abun ba a kashin gaskiya saboda Allah idan da zan ce muku babu wata ka'ida ko kwaya daya a science wadda ta saba ma alqur'ani I have every right to say that ina da cikakken yancin fada haka saboda bincike ya gano cewa abubuwan da aka yi ta zargin cewa na kimiya da fasaha waɗanda suka saba wa qur'ani sai aka gano a ba saba wa qur'ani suka yi ba misinterpretation ne da misconception wa ɗan bokon ne suke gagara fahimtar da yadda za su fahimtar da mutane to sai a samu matsala ina fata an gane da wannan ne muke buƙatar dole mu sauya salon da ya faru na ainihin samar da makarantun boko daban makarantun arabiya daban malamai daban ƴan boko daban dole ne za a yi ta samun karo dole ita makarantar bokon ta zama ita ce makarantar addinin ta zama ita ce makarantar boko kamar Nizamiya Academy Nizamiya Academy makaranta ce yau shekara 1000 da ɗan shekaru da ta gabata a ƙasar Iraq al-Imam al-Ghazali daga wannan makarantar yayi karatu tun yana karami har ya zama babba ya waye gari ya zama professor a cikin ta a ciki yayi karatun sciences a ciki yayi karatun social sciences a ciki yayi karatun addini al-Imam Ibn Khaldun a cikin garin ko kasar Tunisia a yanzu a garin Tunis a wannan masallaci anan ne makarantar su take anan yayi karatun addini anan kuma ya karanta social sciences yau ya rubuta littafin da a musulunci babu kamar shi dangane da bayani dangane da social sciences wannan littafi sunan shi muqaddima ta ibn khaldun sunan shi kenan muqaddimatu ibn khaldun muqaddima ta ibn khaldun wato introduction ne akan kowane ilimi na social science al-imam ibn khaldun wannan makarantar ita ce yau ta zama transformed
ita ce aka juye ta ta zama jami'ar zaituna jami'ar zaituna dake ainihin wato kasar Tunisia a yanzu Allah madaukakin sarki ya taimaka saboda haka jama'a abinda ake nufi da ƙaryata kaddara ƙaryata kaddara mutun yace kaddara ƙarya ce to me ake nufi da kaddara shine tsarin Allah amma kuma ba a yarda ka saba abin da Allah ya ce idan wata barna ta biyo baya kai hujja da kaddara ba dan haka sai an yi taka tsantsan amma insha Allah ta'ala in muka je daidai inda malam zai yi wa'azi akan wannan mas'alar ta kaddara da kuma masu ƙaryatawa a lokacin zamu fayyace bayani wato yadda al'amarin yake shine duk abin da kaga yana faruwa a duniyan nan to Allah ne ya kaddara shi ma'ana Allah ne ya kaddara shi Allah ne ya tsara abin ya faru haka ba wai abin ya faru ne ba haka Allah ya so ba to kaga aqidar dawanism da sauran su su abin da suke cewa tukuna ma babu wani Allah balle ya tsara kamar yadda ruwa ya dade yana taruwa a wuri sai wurin ya gansa kuka su abin da suke gani wannan gansa kukar da ruwan da ya sauka da yanayin da ya juye ya faru babu wani Allah da ya halicci wurin dadewar zubar ruwa ne kawai dan haka su komai a wurin su is matter kawai yanayi ne dabi'a ce halitta ce ta juya shi haka to ba haka bane a wurin Allah ba haka bane a wurin musulunci komai ka gani Allah madaukakin sarki ya halicce shi ya tsara komai abu na farko kenan to idan ka fahimci haka daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya halitta akwai salihai daga ciki kuma akwai fajirai to amma sai kuma Allah ya hana yin fajirci Allah ya hana yin kafirci Allah ya hana yin fasikanci da duk wani laifi dan haka a cikin sanin Allah ne da kuma tsarawar Allah a cikin kaddarar shi kafirai ke kafirci dan haka ba wai an fi karfin shi bane ake yin kafirci a duniya to amma kuma sai ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr bi yarda bayin shi si kafirci ba to cewar bi yarda bayin shi si kafirci ba da abun a tambaya ne sai a ce to amma kuma yaya ya halicci kafirci sai malamai masana irin su Ibn al-Qayyim da makamantansu waɗanda suka yi rubutu dangane da al-qada wal-qadar sai su ce saboda hikima Allah ta bayyana idan da babu talaka da kowa mai arziki ne to da falalar arziki bata bayyana ba idan da kowa malami ne to da falalar ilimi da malami bata bayyana ba ashe samuwar wani talaka ne wani mai arziki ne shi yasa ake gane falalar arziki akan rashin shi idan da babu rashin lafiya kap to da ba a san muhimmancin lafiya ba to da wannan zaka gane da babu kafirci to da ba a san daraja da kimar imani ba dan haka sayyidina Umar yace la ya'riful islama man la ya'riful jahiliya wanda duk bai san jahiliya ba bai dandana ta ba to bai san musulunci ba to idan kuka fahimci wannan da kyau to ashe cikin kaddara Allah sai Allah ya halicci alheri sai Allah ya halicci sharri to yana halitta alheri ne domin alheri yake so yana halitta sharri amma baya son shi don yana son a gane muhimmancin alheri kun ji dalili na farko da yasa ake halitta akasi sharri kenan dalili na biyu fa shine domin ya jaraba bayin shi tabarakal ladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum Allah ya halicci mutuwa ne da rayuwa dan ya jarabce ku yanzu da ba mutuwa gaba ɗaya rayuwa ake yi babu tsufa babu wahala wace jarabawa ce ke ciki babu amma da Allah ya halicci rayuwa sai ya halicci mutuwa to dan haka duk wani abu da yake akasin alheri da Allah ya halicce shi ba ya halicce shi haka siddan bane
na daga cikin hikimomin su ne waɗannan domin a gane muhimmancin wancan alherin sannan kuma ya zama jarabawa shine zaka zama mai jin magana Allah da Allah yace bai san kaza duk da shi yayi kuma yace kada ka aikata to kaga da wannan dalili da na gama gabatarwa yanzu da haka ne Allah yake azabtar da kafirai in ba haka ba kamar yadda yazo cikin suratul araf ba za a azabtar da su ba domin cewa suke lausha Allahu ma abadna nahnu wala abana wala harramna min dunihi min shay'in da Allah ya so da mu da iyayenmu da kakanninmu da ba mu yi shirka ba da mu bauta wani wanda ba Allah ba da ba mu haramta komai da Allah ya halatta ba anan yanzu sune wa Allah hujja ne akan kada azabtar da su to amma matsalar ita ce da a ce da Allah ya halicci shirka bai yi hani ba to da an kaje kai sai ka ce kana da hujja to amma da ya halitta sai yayi hani shi yasa idan uwa ta ce wa danta kar ka dauki rezan nan idan ya dauka yanke hannu sai ga ta kai mai bugu ga jini na zuba ba amma kuma sai ta kai mai bugu bugun na zubar jinin ne ko na saba umarnin ne na saba umarnin to haka asali Allah ya ce kar ai shirka sai kai kin jin magana Allah shi yasa Allah zai azabtar da kai in ba haka ba ai shi yayi shirkar kamar yadda ita uwaccen ita ta siyo reza ita ta aje ta a gidan to dan me dan ta yanke mai hannu kuma za ta dake shi sai dan ta ce kada shi kuma ya ce sai yayi jama'a kun fahimta wannan wani karatu ne mai yawa wanda kake bukata ka karanta littafin shifa'ul ilal shifa'ul alil shifa'ul alil fil qada'i wal qadar na al imam ibn qayyim al jawziya Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi haka babban malami dai malam muhammad hassan ya rubuta littafi al imanu bil qada'i wal qadar imani da hukuncin Allah da kaddara Allah dole ne ka yadda duk abin da Allah ya hukunta daidai ne duk abin da Allah ya kaddara daidai ne amma kar ka je ka aikata abin da Allah ya kaddara kuma ya hana kamar yadda yaro kada ya sake ya dauki rezar da uwar shi ta siyo ta ce kai ya dauka dan haka Allah ya halicci kafirci da shirka amma sai ya ce kada ayi to in ka aikata to ka saba mai to ba za ka ce ai kuma Allah da baka so ba da ban yi ba sai ya ce a ai na ce kada kai jama'a kun fahimta da kyau Allah madaukakin sarki ya taimaka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na'am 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 dai yana daga cikin maganar da muke mutun yana aikata sabon Allah sai annoba da bala'o'i sai suka rinka biyo baya sai masu hikima daga cikin jama'a sai suka ce mai kaje ka binciki kanka sai ya ce a'a waɗannan annobobi da bala'o'i da ke samuna ba sun biyo bayan wani sabon Allah bane yayi kuskure daga cikin musibu da kan samu dan adam akwai waɗanda suka faru sakamakon laifuffuka shi yasa yace fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara masifa ta fari da daukewar ruwa daga cikin abin da ke jawo ta shine sabon Allah to menene ke maganin sabon Allah shine bari da kuma tuba da istighfari saboda haka ashe idan aka ce mishi wane danka ya mutu yau ga motarka ta yi hadari rumfar kasuwarka ta kone yarka da take makaranta ga ta can ta haukace baka ganin waɗannan annobobi suna biyo bayan abubuwan da kake aikatawa ne to wannan shine tunani mai kyau sai ya ce gaskiya wannan abin ayi tunani ne to ya shiryu kenan
kuma jarabawar da Allah ya mishi to ya samu fadaka. To amma in yace a'a waɗannan abubuwa ƴata ta mutu gida ya kone mota ta ya hadari da yayi kaza duk ba su da alaka da lefuffukan da nake aikatawa to ya bata ya bata shine mutun ne yace maka yana cikin duhu don Allah kawo mishi fitila sai ka ce laliba aljihunka ka dauko handset dinka akwai fitila jiki sai ya ce in zaka kawo min fitila ka kawo min fitila ni fitila handset ba za ta yi mini ba kai kuma ba inda zaka samu ka ga ya min yaushe zai fita daga duhu saboda haka asali musibu sukan faru sakamakon abubuwan da bayi suke aikatawa ma asaba min musibatin illa bi idhnillah akwai ayat da yake cewa bima kasabat aydikum sai ya ce wa ya'fu an kathir abubuwan musibu da ke faruwa ku kuke jawo wa kanku sai Allah madaukakin sarki sai ya ce dan ma Allah yana yafe mafi yawa da Allah yana wa mutane abin da suke mishi to da al'amari ya baci shine ma taraka alaiha ma taraka ala zahariha min dabba da babu dabbar da za ta rayu da ba wanda zai yawo a bayan kasa saboda haka malam yake cewa wal kabiratul hadiya wal arba'un daga cikin nau'ukan kafirci da malam ya bayyana a wannan littafi akwai babban laifi na 41 shine tasdiqul kahin gaskata dan duba wal munajjim da dan tsubbu waɗannan sunaye kamar yadda ka ji su muke da su a Hausa iri-iri haka Larabawa suke da su tare da cewa suna da bambanci amma a ƙarshe duk suna da alaka da juna ne shine kokarin shiga ilimin da ba ilimin dan adam ba ilimin da Allah yake bantu da shi na gaibu domin a gano ilimin gaibu ayi abinda ake kokarin ayi overtaking Allah akan wani iko nashi alkahin almunajjin gaskata dan duba da dan tsubbu waɗannan suna daga cikin manya-manyan ainihin zunubai wal kabiratul khamisa wal khamsun hakanan kuma malam daga cikin manya-manyan lefuffuka waɗanda yake kawo a littafin nan waɗanda suke nau'uka ne na kafirci ya kawo lefi na 55 man dhabaha li ghairi llahi ta'ala wanda ya yanka ga wani abu wanda ba Allah ba abinda ake nufi da yin yanka wanda ba ga Allah ba shine yankan da za a yi da nufin matsayin da ake yi wa Allah yanka ane wa Allah yanka ne dan bauta to in aka yi wa wani yanka dan bauta to an yi shirka an yi kafirci amma da mataka za ta haihu sai ka yanka rago to wannan ragon dan Allah ne saboda me Allah ne ya umarni da yin haka da aka zo yanka kuma aka yanka da sunan Allah da mahauci ne kai zaka danna saniya ka yanka ta bismillahi wallahu akbar wannan yanka dan Allah ne saboda haka abinda ake nufi da yanka dan Allah ba sai yanka na qurbani ba ba sai yankan da za a yi don sadaka ba dukkanin yankan da aka yanka a ƙarƙashin Allah ya yadda a yi irin shi to yana daga cikin tattaruwar yanka lillahi na haka mahauci yana yankawa ne dan a ci me yasa yake yanka dabba kaza dan ita Allah ya halatta kenan yanzu da a ce mahauci zai zo yankawa sai ya yanka da sunan wani abu ba sunan Allah ba to ba za a ci ba da mahauci zai yanka alade da sunan Allah ba za a ci ba sai ya zama ya yanka shi da manufar wannan abin zai sayarwa da al'umma ne shi kuma zai kasuwanci kuma domin wannan abin Allah ne ya halatta a ci sannan da yazo ya yankawa ya yanka a irin yadda Allah ya ce din to yanka ne lillahi so da haka mutane su daina ainihin wato kawo falsafa waɗannan maganganun duk ishara nake zuwa ga wasu rudani da wasu matasa da ba su fahimci karatu ba suka rinka kawowa a shekarun baya wanda mai yiwa kuma wani shi ma in ya dan yi karatun shi
bai kyankyasu ba yaje irin wannan tunani cewa duk wata dabba wai da za a yanka ta dan a siyar da ita to wannan yanka ba lillahi bane wannan kuskure ne shi wai abin da ya dauka lillahi shine yankan da za ai ai sadaka ko yankan da za ai ai layya ko yanka a lokacin umara ko yanka a lokacin haji ko wani yanka da in an yanka za a rabar da naman sadaka amma wai in mahauci ya yanka domin ya sayar ya samu riba to wannan ba lillahi bane wannan shirme ne wannan bankaura ce wannan shirme ne wannan bankaura ce Allah madaukakin sarki ya kiyaye na'am shi ma wannan yanka ne lillahi mai tambaya na cewa waɗanda ke karatun allo idan mutun ya sauke alqur'ani sai a ce za a yanka rago wannan kuma meye matsayin wannan yankan yanka ne lillahi kuma sunna ne hadisi yazo sahihi cikin sahihul bukhari sayyidina umar ko abdullahi dan umar ba wai qur'ani ba ma suratul baqara kadai ya sauke amma sai da yanka raqumi saboda haka yin sadaka ko yanka a lokacin da ka kai izu daya ko izu biyu ko ka raba alqur'ani ko ka sauke shi duka kuna ji jama'a sunna ce da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta a bisa harshen annabi sallallahu alaihi wa sallam ba wannan ba ma ku karanta littafin at-tibyanu fi adabi hamalatil qur'an at-tibyanu fi adabi hamalatil qur'an al-imam an-nawawi ya rubuta shi malaman musulunci sun tabbatar da cewa sahabbai da tabi'ai da malaman salaf sukan yi yanka ko su dafa abinci su yi sadaka bi mujarradin sun karanta qur'ani sun sauke shi da tilawa wato ba ma da koyo ba a matsayin ka yanzu kai alaramma ne ka iya karatu ka haddace ma sai ka zo ka ce duk kwana uku zaka rinka yin sauka to duk kwana uku in kai sauka sai ka ce zaka yi yanka kai sadaka malaman salaf suna yin haka yanka ne lillahi an fahimta jama'a ba wai fa sai in ma zaka yi wata addu'a ta musamman ba a'a mujarradin ka karanta kana budewa kana kallo ka faro tun daga suratul fatiha baqara ali imrana nisa maida har ka kawo falak da nasi kana tilawa a hankali kwana uku ne kwana bakwai ne shikenan sai ka siyo rago ko ka sa aka dafa abinci shikenan ga abinci jama'a a ci saboda nayi sauka yau wannan yana daga cikin sunna ku karanta littafin at-tibyanu fi adabi hamalatil qur'an ina fata an gani Allah madaukakin sarki ya taimaka karatu yayi karatu a daidai gabar da malam mashhur zai dauko mana wasu gamsassun bayanai daga babban malamin duniyar tauhidi al-imam al-hafiz al-allama abu abdullah muhammad ibn al-qayyim al-jawziya Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi insha Allah ta'ala za mu saurara anan sai an zo karatun gobe insha Allah za mu zo za a dauko inda zaka ji inda zai ce wa ashab al-imam ibn al-qayyim rahimahullah fi kitabihi madarij as-salikin to ina fatan kai mai saurare na da wanda kake bibiyar karatun idan zaka taho wurin karatun a gobe ko kuma duk sanda karatun ya kama insha Allah ka dauko tare da littafin at-tibbun nabawi nan ma za mu shiga za a dan ji wasu maganganu waɗanda al-imam ibn al-qayyim yayi dangane da wasu nau'uka na shirka insha Allah ta'ala da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillah